Kai? Ka duba na gayen nan fa. Ba shine wanda na taba bawa bashin kuɗi na naira 5,000 ba. To mu je mana. Mu je. Kai amma abokina ka duba shi ba. Ha ba duk girman famfon din ne ba abin da zai iya min wallahi. Ka sake ni Allah. Ji mana malam da mana. Ya haka. Haka. Kuɗi na haka ko sai ne me kai rasa? Wannan ne irin abu ne. Yaushe haka haka. Kai ka muka ce ba ka manta? Kai karfin ganka wani haka nan wallahi sai ka bani kuɗi na. Ka manta lokacin da na je na ce ka kira ni gefe lokacin muna wurin ABD mai shayi. Ka kira ni ka ce in baka bashin kuɗi na? ABD. Kai to wallahi yau baka isa ba yau sai ka bani kuɗi na. Na tuna lokacin kana kaza. Na tuna. Kai yau ko ina ka shiga yau sai mun je ka bani kuɗi na. Babu inda za mu je kafa na kafan ka yau duk inda mun shiga. Duk inda na shiga zaka biyo ni. Duk inda ka shiga sai na bi ka sai mun je kawai. Ni ko ina ne wallahi. A'a magana ta ƙarya ina zaka iya biyo ni. Sai na duk inda ka shiga na gaya ma ko ina ne sai na. Zaka iya. Na gaya ma ko duniyar sama je na je. Sauni ka sake ni. Kar ka gudu. Ba inda zan je biyo ni zaka yi kawai. Ba ka ce zaka iya bi na duk inda zan je ba. Idan ka gudu ba. Ba inda zan je. Tun da ce zai biya ka sake shi zai biya ka yi. Ka sai sai gudu mu biyu ne tunda na ga shi ma yanzu matsoraci ne. Ka sake shi. Me sai me 5,000. Ai sai ya biya Allah. Kame ka bi. Wallahi in ya gudu kai zan ka ba. What? In ka isa ka biyo ni. Abokina zo mu je karka ni. Bringing up the heat now. So What?